Jama'a assalamu alaikum. To kamar yadda kuke gani yanzu mun zo za mu muku bayani akan wani tsiro mai mahimmanci wanda ake kira da turanci ana kiransa da jetropa, da hausa kuma ana kiransa da bindizugu, wasu kuma su ce bini da zugu. Wannan itace da kuke gani itace ne mai mutukar daraja domin kuwa yana da amfani sama da guda 100. Wannan itace da kuke gani abubuwa da shi na magunguna waɗanda suka hada da magungunan ƙyasfi, magungunan pimples, kero da insecticide, maganin kwari. Wannan itace na bini da zugu yana da amfani ga muhalli, yana hana kwararowar hamada. Wannan itace da kuke gani ana amfani da shi, ana yin abin da ake cewa biofuel. Abin da ake nufi da biofuel shine wato man motoci da injina da ake samarwa daga dai wannan itace, ko kuma yana hana zauzayar ƙasa. Saboda haka yana taimakawa ƙasa wajen kar ta zauzaye. Mutane so kuma sun mai da hankali wajen noma shi da alkinta shi, domin kamar yadda kuke gani yanzu da ƙyar muka samu wannan itace a wani yanki na kwarin daɗi da ke Ungogo. Shi ma kansa idan kun duba za ku ga saiwarsa, ana ta masu magani suna zuwa saƙi saiwar domin samar da magunguna da yawa da yake samarwa. Wannan da kuke gani shine ɗan wannan itaciya ko kuma irin wannan itaciya. Idan aka fasa shi kuma aka fasa yana yin kamar haka. To wannan ɗin shi ake ɗauka a je a kai shi a yi mishi ayyuka wanda za a fitar da dukkan waɗannan abubuwa da na ce muku ana fitarwa a cikinsa. Saboda haka a matsayinmu na masu kula da muhalli muna ba da shawara a ci gaba da shuka wannan itace, a ci gaba da noma shi, a alkinta shi, domin yanzu ya fara karewa. Domin kamar yadda na gaya muku, kun ga duk itacen da aka cire wa saiwa, ai kun ga zai mutu. To a haka ana cire saiwar yana mutuwa, ba a shuka wasu. A ƙarshe za a zo a rasa wannan itace mai mutuƙar daraja. Assalamu alaikum. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo.